bani rashin yaya shiru shiru tsawon time sam sam ban da baya ki taimaka ki share min kukan idona. Miji ya guje ni sami ya ki daɗaɗa min abubuwa na su san rai ya kuntuka min ban san da wangarin ba yaye min gani na. Maganin ku kwaɗayin iyayenku daga an ga tajiri ba bin diddigi na halayensa walau yana da mutunci walau yakan yi butulci. Sai hangen abin da zai ce gashi aje a tsantsar dinki ko kuma in za a fita a dankarale shi. Kin gani? Kin gani? Ran da duk aka ce babu haihuwa ranar ba ku zancen sulhu. Ni dai ba zan iya ba, ki tashi ki bar ni. Haba ki fanshe ta karki share ta taimako gare ta aiki ne na bauta ki daure ki shi dan san babu barna. Wanga lamari kijiya ni dai gani na ba takura a ciki ai ganin ido na ke zaki sake samu da mai kamar jini na. Yarda da zantukan ta gare ni babu rana idan ana da ja a gwada ni dai fada na daren za ya zauna yarda babu rana. Irin halin ga ba shi da kyawu ko kaɗan ni ban san shi ba ku alaka me ya kai ta waye tana ta ayi ta durƙusa a gwiwoyinta me ya kai ki ga yin zantukan da ba ku da siga sai ki rarrashe ta dago ki diddube ta kar ki je ki baro ta ki sa ta je ta yi rauni ke fa ni dai wallahi na yaba da halinta don ku ba ta da mugun nufi. Ku sha kurumin ku. Ki bar zubar da kwalla ni zan lallabe ta yardar ubangiji ni ba zan kyale ta sai ta na'am da zancen ko da zani kuna. Taimakon da na yi niya ban sauya siga zan yi agaji